duk wacce ta san tana da saurayi ta sanar da mu, insha Allah za mu ɗaura mata aure. Halidubu Mega Nigeria Limited presents another epic movie, Magajin Gari. Kullum farin ciki na ya zan yi in ga Shadiya cikin wahala da wulakanta. Ba na son in ga Shadiya tana motsi a cikin gidan nan. Ni ne uban bawa a cikin gidan na ga dama gashi. Na ga dama. Algunguma mai bakin hali, mai bakar aniya. A cikin azabar da za a gana miki a cikin gidan nan, yanzu kika fara ɗanɗana kaɗan daga ciki. Magajin Gari, known as mayor of the particular town. Tun da na san ka, gidanku wahala kawai suke sha. Ɗauko yaron nan ba tare da kowa ya sani ba. Sare mai kai. Allah ka daina wahala. Magajin Gari, most of the conflicts arise between after demise of the present king. Ya zan zo in tara ku a cikin gida. Har yanzu duk daga cikin ku gaba ɗaya ba har yanzu an rasa wata ko ɓatan wata ta kasa. To ni ba ban da wani buri bari in gaya muku. Face in wayi gari in ga wanda zai gaje ni akan wannan karaga. Da hanyar da zan bi, kowace irin hanya ce zan bi domin in kawo macen da za ta kawo min magaji. In Allah ya bani magajin gari, wallahi alhamdu ina so. Magajin Gari, in every kingdom there must be somebody who will be the next king. Means kings to be known as Magajin Sarki. Ina so ki aje magajin wannan masarauta. Sai inda mai ya kare. Ban yadda cewa aboka ne zai bani haihuwa ba. Ko abin da ya fi ba in ka ce na zan yi, in dai har zan haifi magajin gari. Magajin Gari is the one of the kingdom where Magajin Gari is highly named. Idan har kana son ka samu magajin gari sai ka saki matanka gaba ɗayansu. Babban bakin ciki na kuwa ranar da zaki haifa min mace. Ina son in haifi ɗa namiji jajirtacce, ba ni da buri da ya wuce in haifi magajin garin nan. Kowace mace da take cikin bayan nan ta kewaye wannan tukunya, ga duk wadda ta kewaya hayaki fito daga cikin wannan tukunya, to ita ce wadda ɗanka yake jikinta wacce za ta haifar maka magaji. Take-taken da ake a cikin gidan nan ban ga zai haife da mai ido. Sun sauka dukansu, naka ne bai zo da rai ba. Jar uban nan an gaida dattijo mai amana. Magajin Gari, style Alhassan Kwalli, Tijjani Asasi, Sani Garba Iski, Isa Feroz Khan, Nibafat Madaki, Asma'u Sani, Usaini Sulakoki, Usaina Adam, and others. Magajin Gari, produced by Musa Adam Ramos. Assistant director Bashir Sharif, and directed by Usman Adam Pravda. Magajin Gari. In mun cika alƙawarin mu za a cika mana alƙawari na bamu wannan magajin gari, saboda haka yanzu lokaci yayi da ya kamata mu gaji wannan masarauta. Kowa ya shaida magajin gari ya tabbata. Magajin Gari, coming soon.